Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, kamar da kuka sani, muna kawo muku ƙayatattun watan labarai na nishadi wanda za ku gamsu da shi. Watan labarin da muke tafa muku da shi shine wani saurayi ne ke son wata yarinya sosai, amma yana tsoron faɗa mata saboda bai san amsar da za ta bashi ba. Wata rana sai ya daure ya tura mata text, I love you with all my heart, Zainab. Bayan kamar minti ɗaya sai text ya shigo wayarsa, amma sai ya kasa buɗewa saboda fargabar bai san wacce amsa ta maido masa ba. Saboda haka sai ya yi alwala ya je ya yi sallah, sannan ya yi addu'a ya tofa. Ko da zai buɗe text ɗin, me zai gani? Dear customer, you do not have sufficient balance to send a message. Please research and try again later. Thank you. Yana cikin group ɗin nan kuma kun san shi. ‘Yan uwa, za ku iya subscribing ɗinmu domin kawo muku muhimman labarai masu daɗi kuma masu ƙawatarwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.